Ku taka mata ku girgiza ku yi sama tun da tutani na zo bikin murya DJ sako kiɗa su shaida yau na zo tun da na hango amarya an gudu sun zo Allahu ya kai mu kabiru gashi ni na zo da fari zan sa Allah mamallakin bayi wanda yayi zafi kana shi yayi sanyi gabani baiwar wakar daga ta yau zanyi na wake an goda amarya lokaci yayi yau zama na amana ku hakuri yayi hakuri sunnar manzo sai ku yo koyi komai ilahu ya tsara hakanan yayi yau zama na amana to banda inkari nasiha a gare ku a yanzu zana yo tsari yo ladabi da biyayya karki yo kuri ku zauna kalausan babatu na alfahari ku zauna kalausan karki manta alkawari da kin kayo a gida yanzu sai kiyo nazari komai idan ya maki sai ki dinga yin hakuri inda na gano a shi ka ba a san mazari idan ya kawo sako an sa kiyo mazari ki manta zuwa da hawaye masu sabari wilo mata sitira yanzu dole sai kayo in kayo haka sannan rasul ka koyo aure na kauna ku kayo a yanzu ba koyo ga masoya na ku dukka yanzu sun kullo wajen bikin nan na shaida ku ake kallo wilo mata wilo mata kudali ne kasa abun ka har kai sauri ta ci duka sa abun ka ba in kari